hankalinka mutuncinka ka tsaye da guri guda ko da aka ce idan kana kallo ba wai zaluncin da kai ko yan kulambotan cutar da kake na zuwa har gida in saka wa mutane ba zuwa ne in gaya maka ta baturan kwallo ya ce wani haushin kare kenan kai ka san shi dan abun aiki na ne a dawa. Ni wannan soci burutu na kani duk ban gane shi ba. Shine idan ka shiga sannan a hankali a je a komo tudu da gangare ko da shine zaka iya gane fahimtar abin da fuskar sake faɗi cewar ga abin da nake nufi a wurin nan. Wannan zuwa ne in gaya maka dai kamar yadda baturan kwallo yake faɗi. One. An kun je kun yi shaye-shayen ku sai ku zo ku dinga mutane soci burutu. Kace yara ne ka san na fito na ga ledoji. In suka sha ledar ruwan nan sai ka ruwan ga yawwa. Na rantse da sarkin da ya busan numfashi idan na sake faɗa ka faɗa na mai da yawo kenan ka haɗi yawo billahi lazi la ilaha illa huwa sai na ciro sayi karfe kamu 4 ko 5 wallahi sai dai ka ji tambi na fus wallahi kamar an tura gwarnet ko da kan iyakar boda ne zuwansa sai dai ka ji ana ce masa birbon man na gaya ba. Alhamdulillah karɓuwa ni ya zaka da ni in dai ba yan dafa ka zaka je ka kwaso ku zo ku haike yin ba Allah na tuba a shari'anci ba ka da ba kuɗin da zaka yi shari'a da ni kace me kace ni in dare na kasuwa ko sautu ba ne mata okay. To ko za a yi bikin yadda ake sauke gilasan mota a gurin nan yanzu nan zaka ga an yi dauke ba daɗi da dandazo wallahi sai dai ka ji gilasai suna tarwatsi.